بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنوا ما سوى البركة ما سوى كل ون ننتشى تامو من البركة تشى من أفريقيا TV3 من أيما الله سبحانه وتعالى قوديا دي ساكي هذا مو أيو أتكون ننشري من مجانا أكن كافين شروة wanda bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Usman. Muna muka marhaba da zuwa kuma a cikin wannan shiri. Akramakallah, barka mu da sake. Barka. Bakonmu kamar da muka sani ko da yaushe muna tattauna da shi Malam Usman dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata ko ibadu da ya kamata a yi ko wasu faɗakarwa ko tunatarwa da ya kamata mutum ya zamanto ya yi su ko ya zamanto ya nisance su a cikin wannan watan da muke a ciki. Dangane da haka Malam Usman, mun san hakikani wanga wata da muke ciki na watan Ramadan wata ne wanda ana lillinka ayyuka na lada idan mutum zai yi su. Yana kusan haka ma zunubi idan mutum ya yi shi ma zai samu kusan haka. Kuma akwai ayyuka da yawa daga cikin wannan wata wanda da mutum zai yawaita yin su zai samu lada. To muna so mu ji wanne ne daga cikin wannan ayyuka, ko muna so mu ji ɗai daga cikin wannan ayyuka wanda idan Allah ya sa ba mu samu kai bayani su kowane ba a yau, lalla kowane wuni za mu fara mu yi bayani akan ɗaya daga cikin wannan halaka da muke a wannan kwanuka na watan azumi. Yau muna so malam ku mana bayani dangane da abin da ya shafi alkur'ani, matsayin da ya kamata musulmi ya zamanto wurin alaƙar shi da alkur'ani musamman ma a cikin wannan wata a takaici. To Malam Adam, bismillah wa salatu wassalamu ala nabiyil mustafa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Malam Adam, shi musulmi umuman koyaushe ana so ya zanto mai ibada. Sai dai wannan watan da muke ciki ana so mutum yana yi, kar ya zanto wai baya yi sai ya zo watan ne zai yi. A'a, ana so ne ya zanto ya ninka akan abin da yake yi da. Wannan shine abin da ya kamata mu lura. Yawanci wasu zaka samu sai watan azumi ya zo zaka rika samun su a masallaci suna zuwa sallan jam'i baya wuce su haka, suna yin ibadu dai haka, wanda ya kafa sallan jam'i ba a watan azumi kawai aka farlanta ta ba. Kai magana akan alkur'ani yana da alaka kudda watan azumi. Alaƙa ta haka da haka da watan azumi. Za ka iya gane haka idan ka ɗauki yanayin saukan alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ya faɗa a wani wurin, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ya fassara lailatul mubaraka a nan wurin ya ce lailatul qadr. Idan ka lura alkur'ani, Allah, malaman tafsiri suna cewa wannan inna anzalnahu fi lailatin mubaraka wani irin inzali aka yi. Mun sani dai saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar da shi ne ainihin a rarrabe hasabal waqa'i aka saukar da shi. To wani irin sauka ne aka ce an saukar da alkur'ani fi lailatin a dare daya? To sauka ne daga ainihin lauhil mahfuz ila kuma zuwa ainihin baitul izza a ainihin sama ta daya, kamar yadda malamai suke faɗa. Alakar alkur'ani da wannan wata a cikin wannan ainihin ayar, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sai kuma yayi magana akan ainihin wannan daren wanda kila za mu yi magana akan shi insha Allah, dare da za mu magana kila a can gaba. Yawwa, to idan ka lura wannan kawai yake gwada maka cewa alkur'ani yana da alaka ta kud da watan azumi. Za ka iya gane haka idan ka koma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk watan azumi mala'ika jibril yana zuwa ya sauka wa annabi sallallahu alaihi wasallam su rika mudarasar alkur'ani, su rika karatun alkur'ani. Shi fa aka saukar mai. Ka lura da wanda yake zuwa a yi mudarasa, wanda yake zuwa da qur'anin ne daga Allah yake kawo wanda ake kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam su yi ainihin mudarasar alkur'ani tare a yaushe a watan azumi. To kaga wannan yake nuna maka alaka mai karfi tsakanin watan azumi da kuma ainihin alkur'ani. Da wannan ainihin zaka samu a magabata da yawa su ma ba sa yin
ƙasa a gwiwa wurin ganin cewa wannan watan sirri bata da karatun alkur'ani a ciki, wanda wannan yake ya zama abin da ya kamata a ce dan adam ya sa a gaba a watan azumi shine ya sa alkur'ani a gaba, ya ci gaba da karanta shi sosai. In yana karantawa kaɗan ne to ya ƙara a wuridin da yake a cikin watan azumi. Malam barin ɗan kawo maka wasu maganganu na ainihin magabata ko kuma yanayin tasarrufinsu ko kuma yanayin aikinsu da suke dangane da abin da ya shafi alkur'ani. A nan wurin yake cewa akwai magabaci da ake ce mishi al-aswad ibn yazid, ya kasance yana ainihin sauke alkur'ani a cikin fi lailataini, a dare biyu zai sauke alkur'ani izo 60. izo 60 zai sauke shi a cikin dare biyu. Na san masu kallo za su yi tunanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta alkur'ani a kwana uku ba za ka fahimce shi ba. To ya Imam Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan abin, amma ba a irin wannan lokacin ba. A watan Ramadan an ba da lasisin cewa mutum ya yawaita karanta alkur'ani, ya yawaita karanta alkur'ani babu laifi. Kuma yadda zaka gane ainihin ayyukan magabata banda ainihin Aswad ibn Yazid, akwai da yawa waɗanda suke karatun alkur'ani fiye da a cikin ɗan lokaci kaɗan zaka ga sun sauke alkur'ani a watan azumi. Wannan yake nuna maka cewa ainihin yana da asali. Imamu Shafi'i ya kasance shi ma kamar yadda ainihin Rabi' ibn Sulaiman yake cewa Imamu Shafi'i ya kasance shi ma yana ainihin sauke alkur'ani. Ka duba ainihin shi watan azumi kwana nawa ne? Kwana idan ya yau zai kai 30 ko 29. Ka san so nawa Imamu Shafi'i yake sauke alkur'ani kamar yadda ainihin Rabi' ibn Sulaiman yana sauke alkur'ani wajen so 60. Ma'ana a kwana ɗaya zai iya sauke alkur'ani so biyu. A kwana ɗaya zai sauke alkur'ani so biyu. To kaga yadda magabata suka ɗauki ainihin alkur'ani suke yi. Sannan ga shahararren malamin da muka sani yawanci muke jin shi da masu karanta littafin shi, Imamul Bukhari. Imamul Bukhari shi ma haka ainihin ya kasance yana sauke alkur'ani da rana. Da rana zai karanta alkur'ani gaba ɗayan shi. Sannan kuma idan an tashi tarawih, sallan nan da ake yi ta dare, shi ma ainihin yana sauke alkur'ani shi kuma a kwana uku. Ma'ana kowace rana zai sauke alkur'ani da kuma 1/3 alkur'ani. Ya sauke alkur'ani ya yi sulusin alkur'ani, washe gari ya sake saukewa ya dora akan sulusi na biyu. Ma'ana a kwana uku yana sauke alkur'ani so 4. To haka magabata suke yi. Da yawa akwai magabata da sun ainihin ba wa alkur'ani mahimmanci a watan azumi. Sun ba wa alkur'ani mahimmanci a watan azumi wadda ainihin ba sa wasa wurin karatun alkur'ani. Wannan ayyaz yake zantowa cewa ga mu a yanzu, ko da ba mu zanto kamar magabata ba masu sauke alkur'ani. Dama abin da suna ma tambaya kenan, ko na yanzu wani mai sauraron mu ko mai kallon mu a wannan yanzu zai ce malam hakikanin ka kama mana bayani akan salaf magabata da suke karatun qur'ani kun su sai sabke shi. Wani zai iya ce to anya lokacin da su suke rayuwa a wannan zamanin babu wasu abubuwan da suka zamanto za su shagaltar da su kamar da aka samu yanzu. Mutum za ka samu kusan yadda ma suke ce ma yanzu kusan lokacin yanzu ma za ka samu albarkacin da ke cikin lokacin yanzu ba kamar na da ba. Wannan abu na farko. Abu na biyu kuma wani zai iya ce to ni ana zancen sabke Qur'ani. To ni ban karanta Qur'ani duka ba. So kenan idan ban haddace Qur'ani ko ban karanta Qur'ani kenan wannan magana ba a gare ni ake ba. Tuna ni ba zan iya sauke Qur'ani, to ya zan yi ni da ban iya sauke Qur'ani? To ainihin za mu iya gaya mai irin wannan tunani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk da cewa Qur'ani fi wus'ina za mu iya haddacewa, amma haddace Qur'ani wata falala ne wanda Allah subhanahu wataala yake zaben wa'ansu mutane ya ba su shi. To kai da Allah subhanahu wataala bai baka, ko kuma in ce shi da Allah subhanahu wataala bai ba shi daman haddace Qur'ani ba nuna cewa shi ma ba zai ribata da watan azumi ba wurin karanta alkur'ani. Ta yaya zai ribata? Shi wurin iya abin da kake da shi na alkur'ani, na farko dai ya yi kokari ba wai iya inda ya ba, ya yi kokari ya sa wani wuridi ya rika ƙara alkur'anin. Ma'ana kar ya tsaya a inda yake, ya yi kokarin ya yi gaba.
ya yi kokarin ya yi gaba, sannan inda yake kuma ya ƙara ainihin dagewa wurin karanta wannan wurin. Ma'ana kaga zai ribata da biyu, kila zai sa mashru'in to watan azumi ya zo kuma an ce an gaya mana cewa azumi yana da alaka da alkur'ani sosai, ni kuma kila daga fatiha zuwa alamtara kaifa kawai na haddace, to me yasa ba zan dage ba yanzu in dauko daga sabbi zuwa in haddace daga sabbi zuwa nasi. To ya ma kan shi wani jadawali na cewa in Allah ya yarda a wannan lokacin zan karance wannan wurin, in fita dai a cikin watan azumi alal akalli ina da wannan izo ɗayan. Idan da sura 10 kawai yake da shi daga alamtara zuwa nasi, to yanzu kuma yana daga sabbi har zuwa nasi. To kaga idan mutum ya yi wannan, to ba karamar ribauta zai ba. Kar koyaushe mutum ya ɗauka cewa ni idan ya ji an ambaci wasu magabata waɗanda suke wani aiki sun yi fintinkau, sai ce ai mu ba za mu kama waɗannan ba, waɗannan ai su sun riga sun tafi. Ina ku kamantu da mutanen ƙurai, in ku ba ku zanto ainihin cikakkun mutanen ƙurai ba, ku kamantu da su, ku zanto kuna ɗan yin ƙoƙari, kuna ɗan taka, ko da ba ku taka kafan ku yadda ainihin inda suka taka ba, ku yi ƙoƙari ku kamanta, domin shi a addinin musulunci ko kuma ibada gaba ɗaya dama akwai wanda Allah subhanahu wata Allah bai yi mu bai ɗaya ba a yanayin ibada, bai yi mu bai ɗaya ba ta yadda wannan ainihin yadda wannan yake jin nishaɗin cewa zai iya sallah raka'a 10, wannan ma haka yake ji. a kowa da irin yadda nishaɗin da Allah ya masa, kuma kowa da yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa. Ga wa'inda Allah subhanahu wata'ala bai ba su daman sun haddace alkur'ani ba, akwai wanda sun iya karanta shi. Buɗe ka rika karantawa, sama kanka wani wuridi duk rana ina da izu 2 ko 3 da zan rika karantawa. Wa'inda suka iya karatu kenan. Wanda kuma shi bai iya karatun ba, to yi kokari ya rika koyan karatun a wani, ya mai da azumi wani lokaci ne da zai ainihin nemi ƙarin karatu ainihin na alkur'ani. Kar dai mutum ya zauna ya ɗauki har wannan watan ya wuce bai samu wani guzuri ba na alkur'ani. Ya zauna ya ma kanshi wani jadawali na cewa to ya kamata a ce a wannan watan na ribata da wani kaso na cikin alkur'ani. In mutum ya haddace fa biha bin ni'ima, yana ƙara karantawa yana ƙara samun lada ne, domin shi alkur'ani dama in ka karanta shi harafi ɗaya lada ne, yawan karatunka yawan samun ladanka. To wanda bai haddace ba kaga zai haɗa biyu. Menene haɗa biyun? Ga aikin hadda ga kuma karatun da yake na nanatawa don ya haddace, shi ma ya ɗauki wani lokaci lada zai rika karuwa. So kenan ma kamar ko da ma mutum ya zama to bai haddace wasu surori da yawa, kamar ko da ma mutum ya haddace daga alamtar zuwa nasi, kenan ba dole ba za a ce dole sai ya karanta Qur'ani, da ko da kullum zai rinka karanta alamtar zuwa nasi so fiye da adadi ko so 10 so kaza, shi ma zai samu irin falalan da wanda da zai karanta Qur'ani gabaki ɗayansu zai samu, ko zai zama to falalan nasu ya bambanta sosai ma kuwa. Bal ma ai wani abu ɗaya, shi niyya tana daga cikin wani abin da yake daga ibada, tana daga cikin abin da yake sauke ibada. Sai ka samu wani lokaci kila mai karanta daga alamtar zuwa nasi yafi wanda zai sauke Qur'ani. Idan ka kalli niyoyinsu sai ka ga wannan bil ikhlas yake, wannan kuma qara al yuqar, dan ya ce ai a wannan watan na sabbi Qur'ani nayi kaza kila in yayi ma ya ce wannan ma muna so dan Allah ya sware da malam za mu yi magana akan ikhlasi, insha Allah, abin ga mutum ya zamanto yayi ikhlasin ibada musamman ma cikin wannan wata, insha Allah. Falalan wannan watan da muke ciki daren shi bai kamata irin wahalhalun da muke na qiyamul laili da karatun Qur'ani da sadaka da sauransu mu yi su dan a gani ko dan a ce. Saboda haka za mu yi magana in Allah ya sware da cikin darussan da za mu zo gaba, za mu takaice wani halaka da za mu yi magana akan shi dangane da ikhlasin ibada dan Allah subhanahu wataala shi kadai. Duk da haka kuma ana nuna mana kuma lokaci yayi, kuma lokacin shan ruwa kuma yayi mana. Allah za mu dakata anan idan Allah ya sware da shiri na gaba. Allah za mu dora akan abun da ya shafi falalan Qur'ani ko yadda kuma irin darajar karanta Qur'ani da cikin wannan wata. Lalle dai kan gazan tuttukan magabata. Allah za mu yi da sannan kuma do wani sabon maudu idan Allah ya sware da. Mun gode kwarai, Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan tunatarwa da kai mana dangane da wannan littafi na Allah mai girma Al-Qur'an Al-Azim a cikin wannan wata. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da saurare mu a cikin wannan shiri mai albarka, shirinmu na Africa TV3
a nan za mu dakata har zuwa wani lokaci na gaba ko rana na gaba na wannan watan da muke a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, abubuwan da muka ji aka tunatar da mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abubuwan da aka tunatar mana na cewa mu nisance su Allah ya ba mu ikon nisantar su, kuma Allah ya karba mana ibadun da muke a cikin wannan wata mai falala mai daraja. A nan za mu dakata sai zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi.